Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan masallaci kenan wanda da'awa Majalisu Ta'alimi Dinil Islam Bauchi take neman taimakonku da samun taimakonku ake yawatawa lungu da saƙo wurin 'yan uwan da ba su musulunta ba. Ga mun samu wasu wanda sun musulunta, mun fara yi musu aikin masallaci. Kun ga yadda masallacin yake, amma kuma ba mu da kwanon da za mu sa a kan wannan masallaci. Muna dai neman taimakonku in Allah ya hore a ce a samu kwanon da za a sa a wannan masallaci kamun azumi. Yau dai muna 12 ne ga watan 2, 2026. Kun dai ga yadda aiki yake. Muna kuma neman taimakonku akan wannan aiki in Allah ya. Mu daga garin Biya, Ganjuwa Local Government, Bauchi State, a cikin wannan masallaci da muke gina ma waɗanda suka musulunta a wannan yanki din. Da haka muna fata 'yan uwa su taimaka domin mu samu mu ga mun cimma nasara gurin kammala wannan masallaci domin a dawo sallah ainihin a cikinsa. Tun daga guri ya hure, yanzu abin da ya rage kawai shine a yi rufi wa masallacin, a ƙarasa sauran ayyuka. Da haka muke fatan kowa daga cikin musulmi da Allah a daure a sanya gudumawa, kowa ya bada nashi ainihin tallafi din, domin da wannan ne idan muka haɗu ga baki ɗaya to shine za a samu nasara a yi wa'annan ayyuka din a cikin nasara, masallaci ya samu ya kammala a ƙanƙanin lokaci domin a dawo a ci gaba da amfani da shi. Sanannen abu ne falalan gina masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a hadisi, duk wanda ya gina ma Allah madaukakin sarki masallaci, ko da kaman gidan kurciya ne, Allah madaukakin sarki zai gina masa gida a aljanna. Kaga wannan ba karamin daraja bane, ka samu abin da a karamin lokaci kuma a kankanin arziki Allah madaukakin sarki zai baka arzikin gida a aljanna. Wannan shine abin da dama duka muke nema zaman mu a duniya, domin mu samu aljanna. Lalle muna kwadaitar da wayanda suke da karfi sosai a sanya, wayanda suke yan matsagaita da kuma wayanda muke ƙasa, da Allah kowa ya daure ya sanya taimakonsa da ainihin tallafinsa a cikin wannan aiki kamar yadda aka saba. Duk wayanda suke daga nesa za su ba da ainihin tallafi. Ga account number da muke amfani da shi, Majlisu Ta'alimi Dinil Islam, sunan account din Majlisu Ta'alimi Dinil Islam. Number account kuma 0188089337. Wannan shine account din da muke amfani da shi a bankin Union Bank. Duk wanda yake da tallafi da Allah a daure a sa mai naira 100, mai naira 1000, duk abin da ya sawwaka. Kar ya zamo dai aikin baka sa komai ba har ayi a tafi, zai zamo an tafi an barka. Allah madaukakin sarki kuma yana kiran mu ne ga baki daya, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Mu yi kokari